ai ina gaya ma ni mace ta ci kudi na to akan me naira biyar ta wani mace mace ta ci to kai kai to ba dan ba dan ba yace ku gara kudin su fada ka san mace kuwa ka ji ba abin da yake Allah ka fara ka gane a cikin mu yake ba irin su ko kai ko wato kai mutumi na kai shaidan kai shaidan ne mace ta ci kudi to naira biyar ni an yafi wata ma na taba sayo mace fiya wata ba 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 gudun kai mace to ina kai abu ma hayi ka tuna ga din din zana mun din irin wannan ni ni shi ne abin da sai zo ina shi ba mace ba za ta ci biyar itawa ba ayi ta ba wai wace ce ita maulid haka maulid ina magana kana bin zare ne a cikin mutane I'm not going to be able to do it.